suka ce kuma malam nasu kawai ka ɗibi dukiyar dan sunna ai al-muslim haifu ma wajadtahu duk inda ka samu wanda fara da kumusa mu dai ka miƙo mana kumusi dai cikin biyar kawai kun gane ko ka miƙo mana kumusi dai cikin biyar dan ma ka duba littafin wasa'il shi'a na hulul amini mujallidi na 6 shafi na 304 kuma yadda ko ya samu da Allah ya kiyashe mu yi wa mutane kallon shi'a wallahi su duk waɗannan masu cewa a mu goyi bayan sa a masa addu'a din ai sun gama talle suke musu wallahi talle suke musu domin mutane nawa ne suka zama yan shi'a saboda tallan waɗannan irin menene ba ta garin malama wanda ba su san aƙidar su ba da ta kana farabi a kan kawai shi kenan sai irin wannan gabar ta zo an samu menene jarabawa kawai shi kenan sai kuma da mutum a shekara kan ma yake fahimce shi ba tuntuni da yawa sun zama shi a saboda wannan sai ka tashi filin kiyama za a ga wani yaro zai ce kai ne ka sa cikin shi a ko ba ka taɓa yin shi a saboda me da'awarka ce na cewa a musu addu'a ko ba haka wani